To, ranke da yau ma na zo a bani lambar waya. Wani aiki kike so in yi miki? Babu aikin da zan saka sannan kuma ba zan bada lambar wayan ba. Haba ranke daɗe, me ya zafi? Wallahi a shirye nake da na yi duk abin da kika bani umarni. Na gaya maka ba zan baka lambar wayar ba kuma kai gaggawa bari kofar gidan nan. Ki haƙuri ranke daɗe, idan laifi ne miki ki faɗa mu. Saboda na baka dama shine zaka turo min abokinka ya ci min mutunci. Abokina kuma? Eh. Dan soyayya, dan soyayya, dan soyayya, dan soyayya, dan soyayya, dan soyayya, dan soyayya. Me yasa kana ganin ana cutar da abokin ka kyale shi? Ban kyale shi ba, na yi da zan yi in fahimtar da shi amma ya ƙi ganewa, shi yasa kawai na kyale shi. Aiko yana gab da shiga mummunan yanayi domin fansa take so ta ɗauka. Fansa kuma? Kamar ya? Labari ne mai tsayi, kai dai ka san dihi ne za ka yi ka raba shi da Sumayya. Ba rabu da gwani ba, sai dai idan ba a saba ba, shi ba a kan soyayya. Yaran sai ba za ya gaza ba. Dan soyayya. Sani, ina Abdu yake? Da ni ma ban sani ba. Kai bari in ga ma wani abu. Ni fa yanzu ba ruwa da kai tunda baka san ciwon kanka ba. Na ji ban san ciwon kan nawa ba. Ko me za ku ce ku ce? Ka je ta mun ko ma me za ta mun? To shikenan. Yawwa. Sai ka je kai tawo kanka. Yawwa, kai kuma dama kai nake nema. Me ka je ka ga masoyiyata? Ai sai ka bari sai ta ce tana son ka sannan ka tada jijiyoyin wuya a kanta. Ko ba ta ce tana sona ba, ni ne ina son ta. Wa alaikum salam. Sannan ki da zuwa kingiya. Sai mun rage. Okay, to shikenan ba da mu. Ba da mu. Ka gani? Yanzu ma din harafi ɗaya ta ƙara samu. Harafin ta samu. To wallahi ya kamata ka gane cewa wallahi yanzu mahaukaci ta dauke ka. Naji, ni da ma na dade da zama mahaukacin dai akan santa ne. Kai ni kun gama tafiya ta. Ya juman kuma kawai. Dan soyayya, dan soyayya, dan soyayya. Ya Kamal. Ya kamata a ce kai masu mai magana domin tana gab da tare da tsaron wani bawan Allah. Ban fahimci me kike nufi ba. Bari zan same ta. Ba ni mai ka sanya maka nan ba. Ka kira ne A7 ɗin nan ba. Okay, to shi. Dan soyayya. Ya shigo. Na gode fa. Kai dai ka ba da maza wallahi. Ta ya za ka tsaya yarinya ta rika baka wahala sai ka ce ba namiji ba. Ai shi masoyi majinyaci ne, ni komi na yi a kanta ban faɗi ba. To idan kana yin haka ne don ta so ka yaudari kanka. Ba za ta taɓa son ka ba, gwara ma ka san me kake yi. A'a yaya, wallahi Allah ina sai shi. Sai ranar da na gan shi zuciyata ta kama da ƙaunar shi. Kina san shi? Yaya. Soyayya, mai furta kalmar so a sahara. Dan soyayya, da ka gansa yana bisa hanya. Dan soyayya, mai juriya kuma ba shi da tsara. Idan gani haka abokina yau dai gashi dai ta ban lambar wayanta. Ya, da gaske kake ko wasa? Wallahi na gaya ma ita ta samun lambar wayan nan da hannunta. Kai, gaskiya abokina ka cika dan soyayya.
domin ni wallahi ba zan iya yin abin da kai ba. Amma yanzu tunda ta baka namba me ya rage? Abokina kenan, ai kuwa yanzu za ta gane kuskurenta. Mariya za ta gane kuskurenta, me kake nufi? Yanzu aka fara. Dan soyayya, dan soyayya, dan soyayya. Bayan sirikinka ya fito ka gaida shi, kana jin irin kunyan nan da ake yi ta tsakanin siriki da siriki, sai ka shafa kanka ka ji ba hula, kuma yayin da wani ɗan iskan aski ne a saman kanka. To ya kenan? Mafita ɗaya ce, ka kirawo wannan number waya domin sayan hula kowace kala ce direct daga Maiduguri, kuma a lokacin da kake so a kawo maka ita a duk inda kake. Easy Caps. Call 0904-099-8577. Fa rayuwar nan yanzu ta koma fa, ko fa kana da kyau sai ka kara da wanka. Kamar ya kenan? Sai kin rike addu'o'i. Addu'o'in ban san wanne zan yi daga ciki. Ku matsalan ku idan ci gaba ya zo ba ku abin sa, sai dai ku ce wai sai ya biyo ku. Shi ko ba mutum bane ba balle a ce ya san gidajen ku ya zo ya same ku. Kamar wani ci gaba kenan? Yanzu ba kin ce biki san addu'o'in da zaki ba? Kai tsaye kina iya zuwa Play Store, idan kika je Play Store ki rubuta azkar safa da yamma, za ki ga application ɗin ta fito, sai ki downloading ɗinta. Kina shiga a cikin application ɗin, a ciki akwai azkar addu'o'i da fassararsu, a ciki ma hada tasbaha fa ba za ki rika yin tasbihi. Bayan nan akwai alkur'an da sauran wasu application duk a cikin azkar. Shikenan, na gode, har na ji daɗi sosai. Kuma kake ga ko abu ne mai wahala, yadda ake soke sauran application a sauƙaƙe haka zaki sauke ta zauna a wanki, amma ke sai ki zo ki rika abin nan, ba na son ganin ki cikin ɗaucin nan.